san ba zai yi in ce ba ne ba, idan ba ke zuciya ta ba ta yi murna ba. Idan ba ke zuciya ta ba ta yi murna ba. Kin san tun farkon gaman mu so ne ya sama ni, ya ratsa ni ko ina na je banda sukuni. Soyayya ce asalin mutum fara fulani, ke cewa ta zuciya take yi wa bayani. A bar so na zuciyar ki sanya ki rufe ni. Shi dai so na gaskiya take na saba wauta, a bar so na tana da kyan hali har da nagarta. A bar so na danki yanzu ne na naga tuta, a bar so na sayi ba ta sanni fakan wata. Na gaida ki tuntuna gare ki a bar so na. Shi kallo na so masoyi ne ke ganewa, mai sona galar da bibiyayya ya baiwa. Batayin halin da za a ce ba a yabawa, komai na ta sayi ba ta ne da kulawa. Halina ta sayi ba ta ba a kushewa. Sayi ba ba zai yi daina ba. Mai sona ki zo mu je mu huta a furanni, kallar ki daban ce a bar yabo baki da nuni. Ki taka ki rausaya sarautar yan birni, da ƙauye da duk ƙasashe sun babu ya ummi. In ki taka a sannu sannu autar yan mata. Kamar ki gunawa babu toki jikan mata, kina nan a zuciya ta samsam babu fita. Sarauta aminta kar ki te na yi wubbita, ki te min kin aminta zancen magabata. Kin san ba